عندنا فصول السنة والفصول هي ألف ب. Learning a new language does not have to be difficult. This is why Dora Institute of Languages offers you a unique and effortless opportunity to learn English and Arabic. We run a host of tailor-made courses, including an Arabic language certificate program, seminar and training for Arabic instructors, weekend Arabic programs for kids aged 7 to 15. من هو ربك؟ أنت؟ رضي الله. Our English program currently teaches Francophone and Arab students to speak, read and write English at different levels and prepares students for international English proficiency tests. If you want to learn very good English, Dora Institute is the only place to be. Visit Dora Institute at Jowlu on the Plant Pool Road or our website at www.doragh.com. annabi na cewa ga wani sahabinsa abi hurairata yace ya ga aba huraira wasu kalmomi guda biyar ina son ku aiki da ita in ba ku iyawa guda da wanda ya aiki da ita ya rasulullah mu ne mafi kamata mu aiki da ita ke manzo Allah ce wannan kalmomin ku kiyaye ababen haramtawa in kun kiyaye ko da mafi bautan Allah aikin kirki duka sunan ka bawan Allah amma ka bari in kai ka bari nan kai ne mafi bautan Allah ƙarya annabi manci yi da mutane motsar da fitina duk abin da yake na ɓata yake mutum ne ga yaye kan da mihi bautan Allah zamana ne Muhammad ba wanda wata mata mai yawan ibada ne mai yawan azumi ne mai yawan alheri ne Allah sauka wata abin hannu ana nan dabar duniya ana ba annabi labari baiwa Allah nan ta ji aikinta wurin ibada manzo Allah ya murushi mai yawan azumi ce manzo Allah ya murushi mai yawan aikin kirki ce manzo Allah ya murushi da aka ce da wani cire hannu ya kamata annabi Muhammad baiwa Allah nan mutanen gwanta mutanen garinta ba mai jin daɗinta wani fitina ya tashi ya fito wurinta ne kaga bayan Allah mu kiyaye annabi na cewa mu karanta karshe shi murna yawan murna ga ababa yana kashe zuciya ne zuciya yana mutuwa ne in ba ka sami shi Allah ba amma ka sami shi Allah kullum yana tunani ne a cikin Allah akwai bawan Allah Luqmanul Hakim bawa ne manzon Allah ne ko waliyin Allah ne yana ƙwararrun bawan ƙwararrun ubangijinsa ya ba shi dabba ya ce ka je ka yanka da ya je yanka sai ya kawo mishi halishi da zuciya ana nan kuma ya ba shi wani dabba kuma ka je ka yanka ya kama zuciya da halishi kuma. Hausa Television.